أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau litinin 4 ga watan ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 23 ga watan Yuli miladiya ta annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2012. Idan ba a manta ba, muna nan cikin suratul A'raf. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga aya ta 54 wanda muka tsaya akan ta jiya, domin wannan aya ta kunshi muhimman abubuwa kaman guda 3 ko guda 4, wanda yake mun ambaci 3 daga ciki, akwai guda 1 da ya rage ba mu yi bayani a kansa ba. Saboda kan insha Allah tabaraka wa ta'ala yau za mu ciki ta wannan bayani kafin mu ci gaba. Allah ta'ala yake inna rabbakumullahu, amma kafin nan akwai wani bawan Allah da ya ba da 5,000 naira 5,000 a saya wa marayu kaya. Allah ya saka masa da alheri. Dama yana da kyau waɗanda suke taimakon marayu kamata yi su kawo da wuri, domin saboda irin wanda ake bayarwa 26, 27 watan ramalana kusan fa ba a samun daman ɗinkawa sai bayan sallah. Da abin da ya kamata mutum abin da ya bayar a ɗinka a ranar sallah a yi amfani da shi, wanda ya amfani da shi zai ji daɗi ainu. Saboda haka idan da hali ya kamata a ce kayayyakin na kawo su da wuri, kamar zuwa 15 ga wata, 16 zuwa 20. Kaga duk wanda aka baki zai yi kokari ya samu telan da zai taimaka masa, wanda ayyuka bai masa yawa ba, ko mai kokarin cika alkawari domin ya dinka masa ya samu ya sallah da shi. Muna fata waɗanda suke da hali za su taimaka. Sai dai kuma wanda yake takure, mai yiwuwa sai ya samu wani kuɗi yake haka, ba mamaki ba zai samu wannan kuɗi ba sai a ƙarshen azumi. To shi din ma ba wai an ce kada ya kawo bane, tunda akwai mutanen da ko da bayan sallah din za su ɗinka kuma su yi amfani da shi. Kuma manzo Allah dama ya yi bayani asali cewa wa man satara musliman, duk wanda ya suturce musulmi satarahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai masa sutura duniya da lahira. Saboda haka suturan nan yana ɗaya daga cikin ɓangarorin sutura, shine mutum ya kasance baya da abin sawa, namiji ko mace, ka taimaka masa da wannan abin sawa. To yadda ka masa sutura, to Allah zai maka duniya da lahira. Allah ya samu dace. Allah ta'ala yake inna rabbakumullahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Ubangiji ta'ala ya ce inna rabbakumullahu, lalle ubangijinku shine Allah, alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halitta sammai da kasai fi sittati ayyamin a cikin kwanaki 6, thumma sawa alal ard, sa'annan ubangiji ya daidaita a bisa al'arshinsa. Huwa fil lugha sarirul mulk, a harshen larabci abinda ake nufi da al'arshi shine gado na mulki. Wal muradu bihi huna, amma abinda ake nufi da shi anan al-jismun nurani al-murtafi'u ala kulli al-ajsam al-muhit bi kulliha ay istawa alayhi Allah istiwa'an yaliqu bihi. To kun ga wannan matsala ta maganan al'arshi da daidaituwan Allah akan al'arshi aka samu wato masu aƙidu daban-daban. Aƙida ta ahlus sunna wal jama'a shine hakika Allah tabaraka wa ta'ala yana da al'arshi. Yaya al'arshin yake Allah shi ya bar wa kansa sani. Sa'annan Ubangiji ta'ala ya daidaita kan al'arshi kamar yadda ya faɗa da kansa. Sai dai yaya ya daidaita wannan ma shi ya bar wa kansa sani. Shi yasa yace Ar-Rahmanu 'alal arshi sawa. Lalle Allah ta'ala ya daidaita kan al'arshi. To ire-iren waɗannan sifofi abinda take ka'ida ta aqidan ahlus sunna wal jama'a shine kamar yadda aka ce amarruha kama kana, bi ma'ana a fassara ta kamar yadda take min gairi ta'wilin wala takyifin wala takbihin wala tamthilin wala tafwilin, ba tare da mutum yayi bayanin ga yadda abin yake ba, sannan ga kuma yadda misali yake ba, ko yana kama da abu kaza, ko kuma ka ce za ka yi ta'tili. Menene ta'tili? Shine sai ka ce Allah ya daidaita akan al'arshi. To mu wannan muna gani ya za a ya ce Allah ya daidaita akan al'arshi. Saboda haka wani sai ya dauka Allah dan karami ne, shi yasa ya daidaita akan al'arshi. Alhali Allah babba ne, azimun kabirun. Saboda haka babba ne, tunda babba ne ai ya fi karfin al'arshi. Kaga sai tunaninka ya tafi wani wuri daban. Amma yadda Allah ta'ala ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi sawa, Allah ya daidaita kan al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Shi yasa malamai suke cewa ka'ida anan ana cewa daidaito ma'lumun, bi ma'ana al-istiwa ghairu majhul, sannan wal kayfu ghairu maqul, wa su'alu anhu bid'a. Wato abinda ake nufi da wannan magana shine Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshi, amma daidaito ba mu san yadda ya daidaita ba. Ina fata an gane, ba mu san yaya ya daidaita ba, don aka tambaye ka kai bayanin yaya ya daidaita, to kaga ba za ka kwatanta da sarkin garinku ko gwamnan jihar ku ba, yadda idan suka zauna akan kujera ko suka zauna akan gado ko karaga suke ainihin daidaitawa su yi wani faɗi haka. A'a, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah tabaraka wa ta'ala bai da misali, saboda haka Allah mai ji ne sannan kuma mai gani ne, kuma Allah ta'ala masani ne. To shi yasa malamai suka ce daidaito wannan idan ka ce wa mutum wato wane ya daidaita akan abu kaza zai iya ganewa da ma'anan wane ko da manufan wane. To idan ka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi, to zai fahimci abin da kake magana akai sai ya tsaya anan ba tare da yayi tambaya ba. Duk wanda ya bayani akan wannan to ya fi karfin hankalinsa don zai yi karya. Wanda ya tambaya akan wannan to hakika ya aikata bid'a. Shi kuma wanda ya bada amsa akan wannan shi kuma ya aikata kafirci. Tun babu wanda ya je ya ga yadda Allah ya daidaita akan al'arkinsa balle ya zo ya yi bayani. Ko manzon Allah ma bai yi cikakken bayani akan cewa ga yadda Allah ta'ala ya daidaita akan al'arki ba. Inda ma aka samu ikhtilafi shine shin manzon Allah ya ga Allah a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji ko bai ga Allah ba. Waɗansu malamai da waɗansu sahabbai suna ce ya gani, don da aka tambaye shi shin ka ga Allah, ya ce na ga haske, saboda haka ya ga hasken Allah kenan. Ina fata an gane, amma mafiya yawa suka ce bai ga Allah ba, domin da aka tambaye shi shin ka ga Allah,
sai yace haske na gani ta yaya zan ganshi, bi ma'ana wannan haske ya riga ya kake masa ido bai ga zatin Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa, istiwa'un yaliqu bihi, irin daidaiton da ya dace da shi. Yasa mai risala yake cewa wa annahu fawqa arshihi al-majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi wa khalaqa al-insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Lallai ubangiji ta'ala zatinsa ya daidaita akan al'arkinsa, amma kuma a ko'ina yana nan da iliminsa. Yasa duk abin da yake faruwa a duniya ko ina ne, kai kaddara ma kana iya cewa cikin tasha ne, wajen shaye-shaye ne, cikin shadda ne, cikin rijiya ne, ko ina ne komai kazantan wajen. Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake gudana, iliminsa yana nan, sannan ganinsa yana nan, sannan hikimansa yana nan, ikonsa ma yana nan, manufansa da abin da yake so yana nan. Ina fata an gani. Domin saboda idan ka ce Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshi, wani zai zo ya ce maka a'a Allah tabaraka wa ta'ala yana ko ina da zatinsa. To amma in ka tambaye shi kace to wajen jafafa da bayan gida da cikin shadda, sai ce ya zaka kawo mun ainihin rikici, kamun tambaya akan wannan, kana nufin Allah yana cikin shadda ne, to kai kafiri ne, kaza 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 kaza. A'a, tun asali ma shi wanda yi wannan bayani yace Allah yana ko ina da zatinsa, kuskure ne, domin wannan aqida ta saba wa aqidan ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda mai risala ya ambata, wa annahu fawqa arshihi al-majid bi zatihi, lalle ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa da zatinsa, wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, amma Allah yana ko ina da iliminsa. Shine ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة والله بكل شيء عليم. saboda haka ubangiji yana ko ina amma da iliminsa, ya daidaita akan al'arki da zatinsa. Wannan shine abinda dukkan malaman ahlus sunna wal jama'a suke fassarawa. Kuma wannan aya da ubangiji yace inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle ubangijinku shine wanda ya halitta sammai da kasai fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida. Thumma stawa alal ard, ubangiji ya daidaita a bisa al'arshinsa daidaiton da ya dace da shi. Wannan ba ita ce aya ta farko ba, domin akwai wata aya da makaranta ar-rahmanu alal arshi stawa, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita a bisa al'arshi. Sannan sai aya cikin suratul sajada, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على الأرض ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. ثانا أتكن سورة الفرقان، الله تبارك وتعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. سنسيتي الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على الأرض الرحمن فاسأل به خبيرا. ولن سيدنا سكزو قراءة سكن ثم استوى على الأرش الرحمن، domin saboda ar-rahman ya zo da ainihin wasali rufu'a kamar yadda muke faɗa da Hausa, wanda yake yana gwada fa'ili ne thumma stawa ala al-arshi ar-rahman, wato an samu takadimi da ta'khiri. thumma stawa ar-rahmanu ala al-arshi, bi ma'ana thumma stawa ar-rahmanu ala arshihi, sa'annan ubangiji ya daidaita bisa al'arshinsa da ainihin zatinsa. Amma a cikin suratul hadid yace huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin, domin bai ambaci wa ma bainakuma ba, sai dai la yadurru, tunda wannan sura ne ya ambaci wa ma bainakuma. Yace huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma stawa 'ala al-ard يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Allah yana tare da ku duk inda kuke da iliminsa, ya san abin da kuke aikatawa, amma zatinsa ya daidaita a bisa al'arshinsa. Saboda haka wannan shine wa annahu fawqa arshihi al-majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi
wa khalaqal insana kuma Allah shine ya halitta dan adam wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu kuma ya san abin da ransa take masa waswasi da shi wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid lalle ubangiji yana dab da kai fiye da jijiyanka ta wuya shine aka ce bi ilmihi da iliminsa ba wai da zatinsa ba ina fata an gane to wannan ita ce aqida ta ahlus sunna wal jamaa yasa ake kawo maganan Imam Malik ibn Anas kamar yadda muka ambata a can baya yace in aka ce daidaito kowa zai ji kuma zai fahimta amma yaya daidaiton yake yace wannan yafi karfin hankalin dan adam sannan duk wanda yayi tambaya akan wannan dan bid'a ne yasa da wani yazo ya tambaya akan wannan sai ya baki ainihin jawabi yaya Allah ya daidaita akan al'arshi sai yace al-istiwa'u ma'lumun yace wal kayfu majhulun wa su'alu anhu bid'a sannan sai yace wa almajiransa da suke wajen yace ku tattara wannan ku fitar da shi kare sake zuwa don zai kawo mana rikici ina fata an gane to sai dai kuma mafiya yawa mutane suna da aqidan ash'ariyya me sai ce aqidan ash'ariyya abinda ake nufi da aqidan ash'ariyya shine na yin tawili da tahrifi wato idan aka samu waɗansu sifofi na Allah subhanahu wataala waɗanda suka fi ƙarfin hankali to abin da ya kamata a yi shine sai a yi tawili alhali Allah yake wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab to amma su sun ce za a iya yin tawili ga sifan da tafi ƙarfin hankali sifofin da suke tabbatarwa sune sifofi na ijabiyya ko kuma sifofi na ainihin subutiyya kamar yadda za a ce alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafa da sauransu sa'annan a ce sami'an basiran ko qadiran wa muridan wa sami'an wa basiran wa hayyan duk waɗannan sun ce a fassara su kai tsaye kamar yadda suke amma idan aka zo aka ce Allah yana da hannu sai su ce a'a Allah yana da ni'ima idan aka ce Allah subhanahu wata'ala yana sauka sai su ce a'a rahamar Allah tana sauka to sai malamai suka ce abinda ka'idan da za a ɗauka a yi amfani da ita wajen fassara ainihin sifofin Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka wuce hankali shine wato kamar yadda Allah ya sifanta kansa da ki duk abin da Allah ya sifanta kansa da ki ka sifanta ki da wannan sifa ka ja bakin ka kai shiru ina fata an gane duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sifanta Allah tabaraka wa ta'ala da ki to kai ma ka sifanta Allah da wannan sannan ka ja bakin ka kai shiru kamar yadda manzon Allah ya ce yaminullahi mal'a lalle daman Allah a cike take saha'ul laili wan nahar lalle Allah mai yawan kyauta ne dare da rana to kaga idan ka zo nan sai ka ce yaminullahi mal'a daman Allah a cike take yaya daman sa take yaya cikan yake Allah shi ya bar wa kansa sani in kana son ka san wannan ko ka fahimci wannan ko ka ga wannan kiri da kiri to kai kokari kai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ka samu ka shiga aljanna domin duk wanda ya shiga aljanna zai ga zatin Allah subhanahu wata'ala ladina ahsanul husna wa ziyada lilladina ahsanul husna wa ziyada waɗanda suka kyautata aiki a nan duniya suna da sakamako mai kyau shine gidan aljanna sannan wa ziyada da kuma ƙarin nan shine ganin Allah subhanahu wata'ala wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira walansu fiskoki a wannan rana masu kyalkyali ne saboda me saboda za su ga zatin Allah subhanahu wata'ala saboda haka ubangiji ta'ala ana ganin zatin sa ne ranar takin alkiyama kuma ga wanda ya shiga aljanna amma a nan duniya Allah ya daidaita akan al'arkinsa da ainihin zatinsa yana ko ina da iliminsa shine malamai suka ce duk abinda Allah ya sifanta kansa da ki ka sifanta ki da wannan sifa ka ja bakinka ka tsaya ba tare da dogon bayani ba kuma yadda manzon Allah ya sifanta Allah to nan ma ka fassaruha ku fassara ta kamar yadda ta zo min gairi tabyinin wala takyifin wala tamthilin wala ta'tilin wala ta'wilin wala tahrifin ba tare da an yi waɗannan abubuwa kamar yadda aka samu aqidu daban-daban suke yi ba saboda haka su al-ash'ariyya masu aqidan su ainihin kwatanta abu sun ce su ka'idan su shine akwai wani malami
wanda ake kiransa Sheikh Ibrahim Al-Lakkani wanda yayi Jawharatut Tauhid abinda ya ambata yace wa kullu nafsin ashbahat tauhima ko wa kullu nafsin kowane irin nafsi wanda ya zo ya kawo ɗan rudani a kai ya fi ƙarfin hankali to sai ya ce to wannan abin da ya kamata ku yi shine fawwidhu aw awwil bi ma'ana wato kana iya karkatar da shi kana iya canza fassararsa wa rum tanziha abinda da yake bukata duk kwalin da zaka yi kai kokari ka tsarkake Allah subhanahu wataala wa kullu nafsin awhamat tashbiha fawwilhu aw awwil wa rum tanziha yace kowane nafsi wadansu abiyat ne wanda ake kira jawharatut tauhid akwai kuma Ibrahim al-Bayjuri shi kuma yayi bayani cikin tuhfatul murid ala jawharatut tauhid saboda haka shi yasa suna kafa ainihin aqidan su akan wannan cewa kowane irin nafsi a cikin alqur'ani wanda yake bayanin sifan Allah ko cikin hadisi wanda yake bayanin sifan Allah Allah yana da hannu Allah yana da kafa Allah yana gani ko yana abin da yana da ido ko Allah yana da kaza suka ce abinda za ka yi shine ka yi fana ko ka yi tawili kai dai ka yi kokari ka tsarkake Allah ga barin sifofin yan adam malamai masu aqidan ahlus sunna wal jama'a su kuma suka ce a wannan kuskure ne abinda magabata suka ce shine ka fassara ki idan aka ce Allah yana da hannu ka ce Allah yana da hannu wajen ƙarin bayani ka ja bakin ka kai shiru tunda na bayan kama ba su yi bayani ba balle ne yanzu balle kai saboda haka tsaya haka ina fata an gane bambancin da ke tsakanin su sa'annan sai mutanen ta'tili waɗannan su ne jahamiyya wanda yake mafiya yawa ina ganin kaman ba mu da su da yawa su ne wanda za su ce a'a in aka ce Allah yana da hannu su ce ƙarya ne idan aka ce alqur'ani ya ambata sai su ce a'a ba irin wannan ba wannan hannu ake nufi ba waɗansu kuma wanda su ma suka fi su lalacewa idan aka ce Allah yana da hannu sai su ce irin wannan waɗannan su ne almushabbaha in aka ce Allah yana da hannu su ce irin wannan to Allah ya kama da dan adam kenan alhali aqida ta ahlus sunna wal jama'a suna nan ainihin baina ne saboda haka su ba su zurfafa ba sa'annan kuma su ba su yi sakaci ba shine duk sifan da Allah ya sifanta kansa da ita to ka sifanta ki da wannan sifa ba tare da ainihin dogon bayani ba duk sifan da manzon Allah ya ambata sifan Allah ce to ka ainihin fassara amma ba tare da kai dogon bayani ba kamar yadda bayanai suka gabata Allah ta'ala ya taimake mu inna rabbakum Allahu lalle Allah shine ubangijinku allazi khalaqa samawati wal arda wanda ya halitta sammai da ƙasa fi sittati ayyamin a cikin kwanaki 6 thumma stawa alal arsh ya annan ubangiji ya daidaita a bisa al arshi da ainihin zatin sa daidaiton da ya dace da shi amma ko ina Allah yana nan da ilimin sa da ikon sa da ganin sa da ainihin fawan sa yughshil laylan nahar Allah ta'ala yana lullube dare da ainihin rana to wanne ne farko dare ko rana wanne ne farko yughshil laylan nahara anan ya ce yughshil laylan nahara shine anan mala yace mukaffafan yughshil laylan nahara wa mushaddadan yughshil laylan nahara yughshil laylan nahara wannan muta'addi ne shi yasa aka ce yughshi maimakon ya zo yagsha yagsha ne ya zama lazimi kenan ina fata an gane wato ya zama yagsha mujarradi kenan yughshi kuma wanda yake mazid akwai ƙari a ciki amma ainihin mujarradin sa yana iya zama wa muta'addi yughshil laylan nahara yughshil laylan nahara saboda haka al-layl wan nahar wasalin fataha suke da shi kamar yadda muke faɗa yughshil laylan nahara yana lullube dare da rana yana lullube rana da dare wace fasara ya kamata mu ɗauka yughshil laylan nahara yana lullube dare da rana tun da dare shi ya fara zuwa ko kuma kana da yanci ka ce yughshil laylan nahara yana lullube rana da dare wanne ne farko malamai da dama suka ce abinda suke fahimta daga waɗannan nassosi da waɗansu nassosi na farko shine dare kamar yadda ya ambata cikin surat yasin wa ayatul lahum al-laylu naslaku minhu an-nahara fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. محل شاهدنا أولا شيء وآية لهم الليل نسلخ منه النهار. yana daga cikin aya wanda muka gabatar wa mutane shine dare. Abinda Allah ya ce kenan sai ya ce naslaku minhu nahara, muna fede wuni daga cikin sa. Wannan ya gwada dare shine asali, sannan kuma rana ya biyo daga baya, wato haske kenan ko wuni ya biyo daga baya, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin suratul yasin. Saboda haka nan za mu ce yubshil laylan nahar, Allah yana lullube dare da ainihin rana, don al-maf'ul al-awwal ne wa thani a hali waje guda. Ay yughatti kullam minhuma bil akhar. Saboda ɗaya fassaran da nayi shi yasa mala yace kowanne yana lullube kowanne. Ana cikin dare sai wuni ya zo, ana cikin wuni sai ainihin dare ya zo. To haka za a yi ta tafiya, kamar yadda Allah ta'ala yace tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وبنجي تعالى يتي شين يسنج دري درانا خلفة بمعنى يخلف كل منهما الآخر ɗayan yana maye ɗayan. Idan dare ya zo shikenan ana cikin zama sai wuni ya zo, idan kima ya zo ana cikin walwala shikenan sai dare ya zo. Shine khilfatan, wannan yana karban wannan yana karban wannan. Liman arada an yazzakara, Allah ta'ala yayi haka ne ga wanda yake so ya tuna Allah subhanahu wa ta'ala, aw arada shukura, ko kuma yake son godiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kake yasa Allah ya kawo dare da rana. To me yasa Allah ya ba mu dare da rana? Menene babban dalili? Na'am, tambaya ga masu sauraro, wani dalili ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dare da rana, wannan ya zo wannan ya tafi? Akwai wata aya ma cikin suratul furqan ko alam tara kaifa, ko ba ita ba, ko akwai wata aya daban? Allah ya bayani cikin suratul nabai wala saboda lissafi. Idan babu dare babu wuni, ba za mu gane lissafi ba? To amma idan babu kwallon rana babu kwallon wata, sai ya kasance abinda ake da shi dare ne zalla da wuni, za a iya gane lissafi? To menene dalili? Ba za a shiga daga wannan zuwa wannan ba. Ko da yake ban tambaye ka dalilin ka ba. Ko akwai aya ko hadisi? Akwai aya na manta wanda ya magana akan misalin da. To akramakumullah, ga wani yana daga hannu mai yawa kawo maka dalili. Fadal. Wa alaikum salam. Shine nace ko za ka kawo mana dalili? Ko wanda na fara kawo alam tara kaifa alam tara ila rabbika kaifa madda zil walau sha'a la ja'alahu sakina thumma ja'alna al-layla alayhi wa thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Abin da ya faɗa kenan. Sai dai kuma a gaba ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Abin da ya faɗa kenan. Wannan shine dalilin ka? Ni na kawo ai kuma ka ce na to akwai wani lalle kamar yadda suka yi bayani akwai ayoyi daban-daban wanda idan aka tattara su abinda suke gwadawa kenan. Kwarai ke da ya kamata a ce mu kammala surar ne gaba daya ko kuma ayan gaba daya yubshil laylan nahar. Allah ta'ala yana lullube dare da rana, ya tulubuhu hasita, wanda yake neman sa da gaggauce. To wane ne yake neman wani a gaggauce? Aka ce kowanne. Shi yasa anan bai fitar da guda ɗaya ba. Dalilin da yasa waɗansu suke cewa su suna ganin wuni da ainihin dare duk ɗaya ne kawai, babu wani wanda yake na farko. Allah shi ya san na farko kuma shi ya san na ƙarshe. To sai dai ala ayi halin na farko, idan da Allah ya ce mana ga na farko nan kai tsaye zahiri, to da babu jayayya. Amma na ƙarshe takin alkiyama ba da daddare za a yi takin alkiyama ba, ƙarshen duniya ba da daddare za a yi ƙarshen duniya ba.
saboda haka sai malamai suka ce abinda suke fahimta kamar yadda suke fahimtar dare shine na farko to suna fahimtar kuma wuni shine na ƙarshe. Naka zo aka ce ranan ƙarshe to ana nufin ranan da za a yi tashin duniya, kuma aka yi tashin duniya to kuma kaga maganan wuni da dare ya riga ya wuce kenan. Sai kuma a shiga wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ina fata an gani. Saboda haka yubshil laylan nahar, Allah yana lullube dare da rana, yatlubuhu hasisa, kowanne yana neman dan uwansa da gaggawa. Wa shamsa, kaga kwallon rana, wal qamara, kaga wata, wan nujuma, kaga taurari, musakharatin bi amri. Allah ta'ala ya hore su ne da umarninsa, wato kowanne akwai aikin da yake yi. Ala lahul khalq wal amr, hakika da halitta da umarni duk yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ke juya waɗannan yadda ya ga dama. To akwai aya cikin suratul Isra, Allah ta'ala ya ce waje alal laila wan nahara ayatayn, fa mahawna ayatal layl wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wannan aya abinda tace ubangiji ta'ala ya sanya mana dare wato da wuni. Waɗannan ayoyi ne guda biyu. To da aka sanya dare da wuni babu wani abin da ya bambanta a tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ya ce fa mahauna ayatal layl. To wata alama ta hasken dare sai muka share, sai muka mai da dare ya zama yana da duhu, wuni kuma ya kasance yana da haske. Saboda me litaftagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falalan ubangijinku. Da yaushe ake neman falalan ubangiji shine da rana. Waja'alan nahara nushura, Allah ya sanya muku rana ne domin saboda ku tashi a wawwatse kowa ya kama gabansa, kamar yadda yake yace ainihin ya sanya wuni ne ya kasance ma'aka lokacin neman abinci. Shi yasa idan ka ɗauki 90% na mutane za ka samu da wuni suke neman abinci ba da duhu ba. Shine fa mahauna ayatal layl, sai muka sanya muka share ainihin ayan dare, amma abin da ake nufi da ayan dare shine muka share hasken dare, sai ya kasance dare kuma za a kwanta ne a huta. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subata, domin ku yi bacci a cikin dare ku huta daga gajiyan da kai a rana. Sannan kuma idan wuni ya fara bayyana ko da rana bata fito ba sai kuma ku tashi kuna walwala, kowa ya kama gabansa, wani ya kama hanya ya gona, wani ya je ainihin kiwo, wani ya je kasuwa, wani ya je ofis, wani kuma ya fito kofar gidansa ya zauna, wani ya je watsa jini ko wani abu makamancin wannan. Akwai wanda zai je ya sayar da kansa ya halakar da ita, akwai wanda zai je ya ainihin kubutar da kansa saboda me, saboda aikin alherin da zai aikata. Shi yasa Allah ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura wa ja'ala al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litaftagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falalan ubangijinku, wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Sai Allah ya ce domin ku san ainihin ƙididdiga na shekaru da kuma lissafi. Wala Allah wannan dalili ya sanya ka, to wannan aya ce? To na kawo na hutashar da kai. Mai yiwa saboda wannan aya ne kamar yadda ya fala ya ce to don mu gane lissafi. Domin duk yadda aka yi idan wuni ya fito, ko da ya fito ba tare da ƙwallon rana ba, idan an jima ƙwallon rana za ta bayyana. Sannan idan duhu ya fara, ko da wata bai bayyana ba, to tauraro zai bayyana. Daman da wata da taurari waɗannan in ka gansu sun fito zahiran, to wannan ki yake gwada alaman dare. Ita kuma ƙwallon rana in ka ganta ta fito zahiran, wannan ki yake gwada alaman wuni. Yasa wani lokaci idan babu wata bai bayyana ba, to za ka ga taurari. Don wani lokaci kafin ranar ma ta kammala faduwa, za ka ga ainihin taurari a sararin samaniya. Kamar yadda Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun, da ainihin taurarin nan suna gane alƙibla kuma suna gane hanya. Amma duk wanda zai yi amfani da taurari domin ya gane abin da zai faru gobe da jibi, to wannan boka ne, wannan mai duba ne, wannan kuma ainihin matsafi ne. Duk wanda ya je ya yarda da abin da ya faɗa, to sai ya yi kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. Saboda haka ya kamata a kiyaye, don akwai masu amfani da ainihin taurari ɗin su samu ainihin wai ilimi na gaibi kamar yadda suke faɗa. Kuma suka yi dabaran
shikenan sai ke dan ya ainihin taimaka musu alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'udhuhum azza fala tajal alaihim. Allah ta'ala ya ce da mukan turo irin masu zuga su wanda za su taimake su, saboda haka idan ya zo ya duba ko ya share kasa ko ya rubuta wani abin mamaki har littafai ake da su na musamman, waɗansu suna zuwa waɗansu ƙasashe ma don su koyi ilimin wannan. Ka je ka faɗa maka littafi ka ɗauka, shikenan ka karanta ilimin taurari. Idan ka zo ka ga ba ruwanka da noma, ba ruwanka da kiwo, sai dai kawai ka zauna kana duba wa mutane ko kana bincike wa mutane su gane menene zai gudana cikin rayuwarsu. In an samu dace shikenan kuma ka daɗa ɓatar da su, kai ma ka ɓata, kuma duk abin da za a baka haramun ne. Shi yasa manzo Allah ya ce hulwanul kahin, ainihin abin da ake bada boka haramun ne, abin da karuwa take karɓa haramun ne, kuɗin mage haramun ne, kuɗin kare haramun ne, sannan ka kara da kuɗin riba, wannan ma haramun ne. Allah ya tsare mu. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana dare da rana ne domin saboda da rana mu nemi abinci ko mu yi ayyuka, da daddare kuma don mu huta mu ainihin samu kuzari idan gari ya waye mu ci gaba da ayyukan ibada da kuma mu'amala na yau da kullum. Na alam tara ila rabbika, shin baka gani ba, inna rabbakumullahu alladhi, lalle ubangijin ku shine Allah wanda khalaqa samawati wal arda, ya halitta samai da kasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal ard, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi, yughshil laylan nahar, Allah yana lullube dare da wuni, yatlubuhu hasisan, kowanne yana neman dan uwansa da gaggawa, wa shamsa wal qamara wan nujuma, ko wa shamsu wal qamaru wan nujum, da ainihin kwallon rana da wata da taurari, Allah ta'ala ya sanya su musakkaratin ko musakkaratun, waɗannan Allah ya hore su ne bi amrihi da umarninsa. Ala ku saurara ya ku mutane, lahul khalqu jami'an, dukkan halittu na Allah ne, wal amru kulluhu, al'amari ma na Allah ne, yana sarrafa abin da ya ga dama. Idan abu mai kyau ya faru to sai a yi godiya wa Allah, a daɗa bauta masa. Idan mummunan abu ya faru kada a jingina zuwa ga rana ko wata ko dare ko wata halitta, a maida al'amari zuwa ga Allah, a nemi taimakonsa. Tabarakallahu rabbul alamin, lalle ubangiji Allah, ubangijin halittu ya ɗaukaka, ta'azzama wato ya girmama, tanazzaha ko ya tsarkaka, tajalla. Allah tabaraka wata'ala ayoyinsa sun fito fili, domin abinda malamai suke cewa wannan yana tabbatar mana da tauhidin rububiyya. Dare da wuni da rana, kwallon rana da wata da ainihin taurari, sun ba wanda zai iya yi. Wanda yake an samu technology wanda yanzu suka yi wani abu mai kama da tauraro. Sannan an ce akwai wani wali a cikin magana jari ce da suke jayayya, da ya fata gora kawai da ya jefa sama sai ga wata ta bayyana. Karama min karamatil awliya. Duk wanda ya karanta magana jari ce ya san rikicin da ke tsakanin wane ne, Zulke dan Muhammad da himma dai dan Shehu. Ruwan bagaje. Ruwan bagaje ne ko? Ruwan bagaja ko magana jari ce? Ruwan bagaje ne. Ruwan bagaje ne. Okay, to ga wanda suka karanta kimiyyan wani abu na lissafi ko na mai sun ce ɗaya daga cikinsu kawai domin a yanke hukunci. Ɗaya daga cikinsu kawai. Saboda haka duk kwaikwayon da aka yi aka kwaikwayi wani abu, idan mutum ya yi ne don saboda Allah ya baki fasaha, sai ya kirkiro wani abu ko da ya yi kama da na Allah, in dai ba halittan ɗan adam ko abu mai rai ba, ya kirkiro wani abu domin ci gaban mutane, malamai suka ce babu laifi. Amma in mutum ya kirkiro wani abu don ya kwaikwayi Allah, to wannan abu ko da baya da rai, wato bari in yi irin wanda Allah ya yi don nima an gwada wa mutane ni din ba kan wallasa ba ne. To lallai hakika wannan ya fada cikin halaka, kuma kafiri ne mushriki. Ina fata an gani. Saboda haka da bambanci tsakanin mutumin da zai zo ya kirkiro wani abu kamar yadda ake kirkiro satellite wanda take kama da tauraruwa,
in dai an kirkiro ne domin saboda an lura da waɗansu ilimomi, shi yasa aka kirkiro abu na'ura mai kama da tauraruwa wanda za a harba sama don a amfana da ita, ba wai don a kwaikwayi Allah a gwada wa mutane cewa za a iya yin abin da Allah ya yi ba. Aka ce wannan babu laifi, ina fata an gani. To amma a wannan bangare aka ce duk abin da za ka kirkiro abin da bai da rai. Amma idan ka kirkiro abin da yake da rai, yanzu kamar misalin wanda zai yi raƙumi, bayan ya yi raƙumi na roba a sanya masa na'urori wanda za a zo a sanya a ɗaki yana haskakawa, ba wai na wasan yara ba, ko kuma yadda za a yi giwa ko wani abu makamancin wannan, za a ga manya-manyan mutane idan ka je manya-manyan falolinsu sai ka ga wani ya sa raƙumi ana danna wani waje sai ga wuta ko ta ina yana haskaka waje abin sha'awa. To duk waɗanda suka yi irin wannan ranar tashin alkiyama za a sa mala'iku su yi ta dukansu da gudumomin wuta, ana ce ku raya abin da kuka halitta. Tunda kuma kuna gwada cewa kuna kokarin ku yi kwaikwayon Allah subhanahu wataala. Amma aka yi wani shirgegen katako wanda yake ka annahu kushubun musannada, wanda yake baya da rai, to wannan kan duk yadda za a yi a sarrafa shi shikenan, duk kowa ya zo ya gan shi ya san baya da rai. Amma abin da za a yi shi mai rai, mutumi ko kuma dabba, to hakika wannan kwaikwayon halittar Allah ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta. Ina fata an gani, Allah ya taimake mu. Saboda haka tabarakallahu rabbul alamin, lalle ubangiji ya daukaka, sai mu yi amfani da ayoyinsa mu tabbatar cewa shine mai kowa mai komai, mai iko wanda ya cancanta a bauta masa. To wannan shine bangaren tauhidi na biyu. Sannan na ukun shine sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi tarkizi akan ar-rahmanu alal arshi sawa, kuma muka ce Allah ya kasance kana aliman ko sami'an ko basiran ko muridan ko Allah ki kadai ne. Waɗannan su ne tauhidi na ainihin asma wa sifat, ka tabbatar wa Allah sunayensa da kuma ainihin sifofinsa. Ko da yake an ce sunan guda ɗaya ne shine Allah, kamar yadda ya ce inna rabbakumullahu, to ya riga ya fitar da sunansa, duk sauran kuma sifofi ne. Ka ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai hannu ne, Allah ya daidaita kan al'arki, amma neman ƙarin bayani ba mu sani ba. Kuma duk wata sifa ta bambanta da sifan ainihin ɗan adam, sifan Allah ta bambanta da sifan ɗan adam. Wannan shine aqida ta ahlus sunna wal jamaa, wallahu a'lam. Sai Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. To sai kuma maganan addu'a. Wannan aya ita ce dalili ta al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala akan cewa idan aka zo kunutu a sallan alfijir, sallan asuba, to ayi kunutun a boye ba tare da an bayyana ba, saboda ya gina asalin maganansa akan cewa addu'a a boye ake yin ta ba a bayyane ake yin ta ba. Ya ce ba za ka bayyana addu'a ba, saboda idan ka bayyana wani mugu idan ya je kai kana ce Allah ka bani, shi kuma yana Allah kar ka baki, Allah ka yaye min, shi kuma yana ce Allah kar ka yaye masa, Allah ka min abu kaza, shi kuma yana ce Allah kar ka masa. To kaga idan kai ba amsa naka ba, aka amsa nasa, to shikenan fa ka shiga cikin rikici da rudani. Yasa al-Imam Malik ibn Anas yace dukkan addu'o'i gaba ɗaya a yi su a boye. Daga wannan ne aka gina cewa kunutu a sallan alfijir, wato a yi a ɓoye sirran, wal kunutu sirran, a yi kunutu a ɓoye ba a bayyane ba. To amma abinda malamai suka ce akwai inda za a bayyana addu'a, akwai inda za a ɓoye addu'a, don akwai inda manzo Allah yake bayyanawa. Ba domin annabi yana bayyana addu'a ba, to da addu'o'i da dama ba mu san yadda manzo Allah yake yi ba. Sai dai kuma wajen bayyanawa, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye, ka yi taka tsantsan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa da rabbakum tadarru'an, ku kirayi ubangijinku kuna masu kaskantar da kai gare shi. Tadarru'an shine tazallulan, sai dai anan mala ya sa L din har guda uku, alhali double L ake rubutawa. Ina kyau tabbatar masu tafin su ne suka yi abin nan, don saboda kun san lokaci akwai abin da ka kara zai zama wata ma'ana daban. Tazallulan sai ya zama tazallululan, kenan tazallululan abin da yake rubuce kenan. Amma abin da ake faɗa tazallulan shine mutum ya kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa kufiya, sa'annan kuma ya yi ta a ainihin ɓoye, sai dai akwai bambanci tsakanin kufiya da sirran. Kufiya wato za mu iya ce mutum ya yi a hankali a natse,
ina fata an gane. Saboda haka mutum ba zai zo yana daga murya yana ainihin yekuwa ba kamar yadda waɗansu suke yi, domin saboda me, saboda Allah baya son masu ketare iyaka. Yana daga cikin ketare iyaka lokacin da za ka yi addu'a ka yi shi babu tsari barkatai, ya Allah ya Allah ya Allah. Haka idan mutum ya haka sai a ce ya tafi ne, sai a ce wannan ai ya tafi. Amma ka zo kana ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, kaga tazallulan bi ma'ana tadarruan bi ma'ana takashshu'an, shine kana mai kaskantar da kai zuwa ga Allah. Duk wanda ya je zai ce kai wannan daga muryarsa ma mun gane cewa lalle wannan ya kaskantar da kansa. Ina fata an gane. Don akwai wata rana sahabbai suna ta daga muryarsu, suna ta addu'a, suna ta daga muryarsu, suna ta addu'a. Sai manzo Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, arbi'u ala anfusikum. A wata ruwaya arba'u ala anfusikum, ku takaita wa kanku. Fa innakum la tad'una samma wala ga'iba. Domin ku din nan ba kwa kiran wanda yake baya ji ko wanda yake da nisa. Allah baya nesa da ku. Ilimin sa yana manne da ku. Komai irin boyewan abin da ka boye Allah ya sani. Saboda haka innal ladhi tad'unahu, lalle wanda kuke kirayen sa din nan, Allah ta'ala manzo Allah yace sami'un qarib, mai ji ne kuma yana kusa da ku. A wata ruwaya ma yace yafi kusanci zuwa gare ku daga dabbobin ku. To daga wannan lokaci sai sahabbai kasance suna yi a hankali. To shi yasa aka ce in aka zo akwai inda ya kamata mutum ya yi addu'an wato a fili, akwai inda ya kamata mutum ya yi addu'a a boye. Ba wai wannan aya tana nufin cewa yin addu'a a fili laifi bane, yi a boye shine daidai ba, ina fata an gani. Sai dai wanda zai yi a fili to yayi a natse, kada ya sanya hauka a ciki. Idan ya sanya hauka a ciki to ya ketare iyaka. Sannan mutum na biyu daga cikin masu ketare iyaka kamar yadda ayan ta ce, wad'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kirayi ubangijinku kuna masu kaskantar da kai kuma a hankali, wala ta'tadu, kada ku ketare iyaka, innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ketare iyaka fi du'a cikin addu'a, fi takadduki da ainihin tsanantawa, wa raf'i sauti da kuma daga murya. Shine lokacin da mutum zai zo yayi ka'ida wa Allah subhanahu wataala, yayi ka'ida wa Allah subhanahu wataala, ya ce ya Allah ina roƙonka abinda ni nake so in shekara 100 daidai a bayan ƙasa, kuma bayan na shekara 100 daidai a bayan ƙasa ko a cikin shekaru 100 daidai din nan, ya Allah ka bani miliyan 100 daidai. Sa'an nan kuma ya Allah ka sa in ga da ‘ya'yana da jikoki na da tattaɓa kunne na da ‘ya'yansu guda 100 daidai. Sa'an nan ya Allah bayan ka karɓi raina, misali ka sanya ni a cikin gidan aljanna matsayi na 100 daidai, ko da sama da wani annabi ne. Sa'an nan ya Allah idan na shiga aljanna ka bani kowane abu 100 daidai, sannan a gefen aljanna ko a waje kaza. A'a, wannan ketare iyaka ne, sai kai ta addu'o'in sai su tafi a banza. Allah ba a sanya masa ka'ida. In ma kana son ka sanya wani abu to ka faɗe ki da dabara. Akwai wani sahabin annabi Abdullahi bin Mugaffal, sai ya ji ɗansa yana cewa Allahumma inni as'aluka dukhul aljanna ko inni as'aluka aljannata al-abyad an yaminil janna. A wata ruwaya Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad an yaminil janna. Ya Allah ina roƙonka bani gidan aljanna, bayan ka bani gidan aljanna, a cikin gidan aljannan ka bani farin gida a gefen daman aljanna, ni ba na son gefen hagu. Sai uban ya ce baka da hankali. Wannan addu'a wannan ba addu'a ba ce. Idan za ka roƙi Allah ya ce ka roƙe shi aljanna ka nemi tsarinsa daga wuta. Shi yasa ka ce fiyayyar addu'a ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sa'annan yana daga cikin ƙetare iyaka mutum ya nemi abin da yake ya fi ƙarfinsa, abin da yake so kafin a samu wannan abu sai an yi fitina an zubar da jini. To wannan ma ƙetare iyaka ne cikin addu'a. Ko kuma mutum ya yi addu'an abin da baya da alheri a ciki, tun da wani ya mun haka, ya Allah ka yanke alaka tsakanina da ke da ainihin zuriyarmu har abadan abada. Allah bai yarda da wannan ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ina fata an gane. Sa'an nan yana daga cikin ƙetare iyaka shine mutum yana addu'a
da ya saba minti 2 yakan yi addu'a, ya dage yana ta addu'a idan ya tashi da daddare. To da aka yi shekara da shekaru ya ga Allah bai yi komai ba, shikenan sai ya zo cikin sekon 2 sai ya yi ya ce ni na dale ma yana yi Allah bai hamza ba. To wannan ma dan ta'adda ne. Allah ta'ala ya ce wala ta'tadu, kada ku ketare iyaka cikin addu'o'in ku, innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ketare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sai Allah ya ci gaba da cewa wala tufsidu fil ardi, kada ku kuskura ku yi barna a bayan ƙasa bi shirki wal ma'asi, da yin shirka da sabon Allah, ba da islahiha, bayan manzanni sun gyara bayan ƙasa, ko bayan masu wa'azi da gargaɗi ko masu ainihin tajdidi sun gyara bayan ƙasa. Shi yasa hatsari ne babba, duk abin da ya kasance mutane ba sa yi na barna, idan mutum ya kawo musu to lalle ya jefa kansa cikin bala'i, domin ko da wani waje ana yi amma shi ya kawo garin ko shi ya kawo anguwan shine na farko, to duk wanda ya aikata wannan laifi yana da kamishin a ciki har ya zuwa tashin kiyama. Don saboda gyara yana da wahala, amma barna tana da sauki. Yanzu kaman gini ne, kafin a gina masallacin nan sai da aka ɗauki lokaci kafin a gina masallacin. Ina kyautar zaton an yi kwanaki 5 ko kwanaki 10 ana gini. Tun ba rana ɗaya aka yi ginin masallacin, aka sa aka yi rufi, aka yi komai da komai ba, ko ba ka bane? Ba ma masallacin nan kawai ba, a'a ko ina abin da nake nufi, ko kuma kowane gini idan za a yi sai an ɗauki lokaci. Ko mutum ya samu kuɗi na banza ne, bai isa dai ya ce komai da komai zai yi a ranar ba. A zo a shata filin, bayan an shata a yi foundation, a fitar da gini, bayan an yi gini sannan a yi rafta, idan an yi rafta a yi rufe, a yi silin, sannan a zo a yi filasta, a yi menene fenti, bayan an yi fenti an yi fulo, a zo a sa tayel, bayan an sa tayel to a cikin abun nan awa 10 ko awa 12, bayan an yi wannan a zo a kimfida kafet, a lebo fentin, a zo a ajiye su, sannan mutanen wanda za su zo su zauna a ciki su zo da gadajensu da komai to a rana guda su zauna, a zo a yi abinci a ci, sannan a kwana lafiya. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma duk irin ginin da aka yi komi yawansa, in dai aka ce za a rusa ki rana guda za a iya rusa shi. To haka ma barna da gyara. In barna ce lokaci guda, in gyara ne sai an dauki lokaci. Sai a yi ta fama. Yanzu shekara nawa aka dauki lokaci ana karanta mana Alkur'ani, amma har yanzu mun gyara halayenmu 100%. Amma shekara nawa aka yi ana karantar da mu Qur'ani. Kowa ya binciki shekarunsa, mai shekara 10 ma ai ba kalan bane. Sai dai mai shekara 10 bai balaga ba. Idan kai dan shekara 10 ne, in ka mutu ka samu sauki, to gara ma kai kokari ka mutu yanzu akwai rikici nan gaba. Allah ya kyauta. Sai dai an hana mutum ya roki mutuwa saboda ainihin tsaban bala'i. Abinda aka ce shine sai dai ka bada zabi wa Allah, ka ce ya Allah ka rayar da ni idan rayuwan ita tafi alheri gare ni, ya Allah ka karbi raina idan karban ran shi yafi alheri gare ni. Amma kaga mai shekara 20, bai shekara 30, balle mai 40, balle ƴaƴan 60, balle masu 80, balle masu 90. To wallahi kowa idan ya je sai yayi bayanin shekarun nan da yayi a duniya. Allah ya samu dace. Amin. Saboda ka wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku kuskura ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wa da'uhu khawfan wa tama'a, ku kirayi Allah tabaraka wa ta'ala kuna masu tsoron azabansa, kuna masu kwaɗayin aljannansa. To akwai wata magana da waɗansu suke faɗa, wasu suna bautan Allah ne don saboda kawai suna son Allah, ba don Allah ya ba su aljanna ba, ba don Allah ya kawar da su daga wuta ba. To suna son ran tashin kiyama har su a bayan fage kenan? Wannan kuskure ne. A cikin suratul sajada da Allah tabaraka ta'ala ya ambaci bayin Allah masu ambatonsa sai yace tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tun mutumin da ya kasance bawan Allah in ka ganshi yana sallah to da yan biyu ne ko dukan su biyu, don Allah ya bashi aljanna, kada Allah ya sanya shi wuta, ko ba ka bane? Duk wani aikin ibadan da kaga mutum yayi
ya yi biyayya ga Allah, to waɗannan abubuwa guda biyu ne. Ko ya kauce wa abin da Allah ya haramta, to saboda waɗannan abubuwa guda biyu ne. Shi yasa Ubangiji yake mana umarni, mu kiraye shi, mu bauta masa, muna masu tsoron azabansa, muna masu kwaɗayin aljannansa. Allah ya ba mu aljanna. Ay almuti'ina mukhlisina lahu. Inna rahmatallah, lalle rahman Allah qaribun minal musinin, tana daf da masu kyautatawa. Suwaye masu kyautatawa? Almuti'in, masu biyayya ga Allah. Almukhlisina lahu addu'a, wanda suke tsarkake addu'a gare shi. Wa tazkiri qarib al-mukhbar bihi ar-rahmati li idafatiha ila Allah. Domin ya ce inna rahmatallahi qaribun, sai yace minal muhsinin. To wannan aya ce ta zo da wata irin siga. Tunda inna rahmatallahi sai ya ce qaribatun minal muhsinin. Saboda rahama ita ce kaman kabar dinta, amma sai aka ce inna rahmatallahi qaribun, sai qarib ya zama sifa ce, wato bayani kabar ne na Allah subhanahu wataala. Bi ma'ana lalle rahaman Allah tana kusa da masu kyautatawa, lalle Allah yana kusa da masu kyautatawa. Wa tafkir qarib al-mukhbar bihi ar-rahma li idafatiha ila Allah. Wa zakara min anwa'i rahma az-zahira, wato Allah ya ambaci nau'o'in ni'imomi na bayyane, ma yustadallu bihi ala al-batina, abinda za a iya gane na boye, yadda Allah ya mana sama, ya mana ƙasa, ya mana dare, ya mana wuni, yayi rana, yayi wata, yayi ainihin taurari, sa'annan kuma yace mu bauta masa ki kadai, mu roƙe ki domin zai tallafa mana. Wa min ad-dunyawiyya ma yustadallu bihi ala al-ukhrawiyya, kuma Allah ya ambata mana ni'imomin duniya domin mu gane ni'imomin lahira sun ninka haka ninkin ba ninkin. Wa min ihya'il ardil maita, kuma Allah ya buga mana misali yadda ya raya ainihin ƙasa matacciya, ma yutazallu bihi ala ihya'il mauta, yadda zamu gane cewa ranar takin alkiyama duk wanda ya mutu Allah ta'ala zai tayar da shi, wal ba, sannan za a yi takin kiyama a bada sakamako wa masu kyautatawa da gidan aljanna, masu munanawa kuma da gidan wuta ba'da al-mauti, bayan mutuwa. Fa qala, shine Allah ta'ala yake, wa huwa alladhi yursilu riyaha, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. To abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al qiyadatana fi man kafaka wattaqa ya aziz ya ghafar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين.